sunan sabon film din da zamu hissuwa muku sai na aure ta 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 shiri ne wanda zai kaitaso da ku a shine muke wanda muke tsayawa muna muku shutan a kwanan nan cikin ikon ubangiji Allah zamu sako muku shi kar ku saki a baku labari kar ki saki a baki labari birni na kauye talakawa da goma su kudi yara da manya don Allah ka ku saki a baku labarin kallo sai na aure ta shiri ne mai bandariya mai dogon zango kuma mai kaitarsuwa.